tashi mu nema domin Allah don nema dangin samu ne. Mu tashi mu nema domin Allah don nema dangin samu ne. Kun san yadda matashi ke wahala yanzu kamun samunsa, wani na samu a cikin sauki wani sai an yi sa'insa, wani gumma sai a yi aikin amma sai a kasa biyansa. Haka dai rayuwa take tafiya abin tausayi matasa. Na zo ni da labari na ne ku biyo ni kuɗan saurara, labari ne mai kunci har da dalilai ma kwarara. Bukatu sun yi yawa ga ba jari balle in yi tsara, kama daga nauyin kaina har da iyaye ga 'yan yara. Ma'ana kanne na ko da baba da rai tilas in yi kara, kuma ga yanayi mai muni bani sana'ar ko da shara. Nazari na ya cushe me zan yi saboda in samu kwabbai, a sana'ar wacce zan yi don in share hawayen kaina. Ga tsufa ya rike baba washi kan ya zan yi da kaina. Nazari ya zo mini in zama yaron mota domin koyo, watakila idan na dawo zan kawo mintin oyoyo. Kanne na za su yi murna da ina ma in zama kwaro, sai na fara tunanin ni kan wani direba na ma shaida ne. Dan in same shi mu tattauna in ce masa ga matsalata, watakin ya ji tausayina in ya ji ina yanayin tatata. Na tuna da akwai mutumin da a unguwar mu muna a makota, ina kallon shi da babbar mota shine mai tukata. Sai na san maka sassafe na yau sa'a mutumin manana, muka gaisa sai na ji ya ce min kaman ya san fuskata. Na ce masa tabbas ni ne dan malam modi na makota. Ya ce mini ya babanka ko lafiya ka zo sassafe. Na ce masa lauba kawai na sai da ido na tsefe. Na ɗebi bayani kaf nemar ya girgiza kai ya ji tausayi. Ya ce mini kyakkyawan nazari ne don sana'a sa'a ce, amma ba sa ɗaukan yaro haka sai dai an tattauna. Ma'ana da iyayensa ko yayu ɗan kar a yi musu barna. A baya ya ce mini wani yaro ya yi marsata ta kuɗaɗe, kuma ko naira ba na shi ba duka kuɗin na mai motar ne. Kuma ba labarin yaron shi yasa shi yake jin tsoro. Na ga musu da zancensa na ce masa zan turo abbana. Babana ya zo ya same shi suka yi magana ya yarda. Aka ja mini kunne sosai don sana'a ba ta son wasa. Ku shirya za mu wuce inda lodin yau an ƙida shi. A gidanmu akwai kanwata wacce muke wasa ba gaba. Ta ce mini yaya karan mota, ta ce mata ya san ranki. Da yamma da umma da abba suka yi addu'ar Allah ya kiyaye. Na juya zan tafi sai na ji kewa har na fara hawaye. Sai abba ya ce mini jiga karkabe hali na ragwaye. Hakan ya sa na ji jarumta na wuce ban ma juya ba. Na je ni na hau mota muka hau tafiya mai nisan gaske. Can mun gaji mun ka saya a Kaduna a tafa mu yau hutawa. Abin mamaki dai kam gashi dare yayo tsalawa. Na saba a Gombe karfe 12 ma mun yi kullewa. Na ka tafa ana harkoki su kan ba sa ma dubawa. Abin mamaki mata ne da maza kowa cashewa, kuma ba wani mai sana'ar zaune kowa dai na zagawa. Ina hamma can sai na ji sauti na tasowa. Na tambayi yaran gun suka ce mini baya gidan galali. Abun ka da yaron mota mai leki-leki ka san babu. A take na je layin bayan kamar an ban wani sako. Na gade matasa ne suna ta sana'ar rawar su da wake. Abun na tsakiyar burge ni aka kira ni za mu cewa. Mun ɗau hanyar tafiya ni har gyangyaɗi nake ta taɓawa. Siniya direba yana tuki shi baya ko dubawa. Can sai na ji kara an cika birki take na yau farkawa. Kofa aka buɗe kowa dai na gana faman tserewa. 'Yan fashi ne sun ka tare mu washi kan ya zan yi da kaina, ya zan yi da kaina.
tashi mu nema domin